za ku saurari kasida daga bakin sha'iran ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda sun ka shirya ma biyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sha sauraro lafiya. Masoya mu ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Ya kalike guda ɗaya zan kira cikin shi'iri. Masoya ku ɗauko kafa Shi ke ta bani iko idan ina shi'iri. ahbab yau ke kira Kada dai ni hikima domin sahibu zikiri. hidima ta sayyidil wara. Mana Rasulallahi mai yawan zikiri ahbab yau ke kira. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Allah ka yo salatin da ba za a gane shi ba. Masoya ku ɗauko kafa Kun tasiri wara mai Aisha mai Zainaba. ahbab yau ke kira Sa'ali sahabai duka ai ba zan bar su ba. hidima ta sayyidil wara. Ya shewa Hamisu liman kun rike ragamar wizi baya yin jira. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Assalamu alaika ya annabi ɗaha sarkin Ali. Masoya ku ɗauko kafa Assalamu alaika ya yasin ɗaha mai tozali. ahbab yau ke kira Assalamu alaika ya Ahmad yasin mubajjali. hidima ta sayyidil wara. In ka kira Rasulallah ba a yin jinkiri ahbab ba ma jira. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Ahbab mun fito har abada ba a bar mu ba. Masoya ku ɗauko kafa Hidima ta sai dilwara ko da yaushe mu ne gaba. ahbab yau ke kira In ma ka ki mu ba komai zo mu ma marhaba. hidima ta sayyidil wara. Shi sau da ƙauna yana a gurinsa mai rama ahbab yau ke kira. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Ranar kace ma'aikin Allah muke fahari. Mun yi ado kala da kala mun haye mambare. Mun buɗe sauti gaba ɗaya kuma muna iri. Wallahi sai Rasulallahi aban Fatima ahbab yau ke kira. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira. Masoya ku ɗauko kafa hidima ta sayyidil anan mu ku tare sayyidil wara. ahbab yau ke kira ku fito ku marmatso dan Allah da ma kabbara. hidima ta sayyidil wara. Allahu Allahu dahir sayyidil bushra ahbab yau ke kira. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Mu ku tare sayyidil ana gaishe da kai mai gida. Masoya ku ɗauko kafa gaishe ka ɗahe Muhammad da hanurul huda. ahbab yau ke kira labbaika ya yasin aban sajida. hidima ta sayyidil wara. Ya katimin nubuwa ya cika makin risala ka kula mu sayyidil wara. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil wara mu ku tare sayyidil ana. Ya faɗi magin biya gaishe da ke malama. Masoya ku ɗauko kafa sannin ki matar Ali labbaiki ya alima. ahbab yau ke kira matsayi haɗa martaba da gare ku ai an gama. hidima ta sayyidil wara. Ki kula da mu zamzaki ya gaida ke balima. ahbab yau ke kira. Masoya ku ɗauko kafa ahbab yau ke kira hidima ta sayyidil
Fatima sajida masoya ku ɗauko kafa salama gare ki aya tsokar jikin mai gida babu yau ke kira ya malama sajida ki kula da ni sayyada hidima ta sayyidul wara domin Hassan da Husaini ki yi min garkuwa labbaiki ya Zahara masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina rana ta maulidin annabi yau mun yo ayiri masoya ku ɗauko kafa mu ne matasan imamul anbiya bashari babu yau ke kira yan da'irar ahbabu da ke garin Sifiri hidima ta sayyidul wara ya sarfasihi na rero baitukan bashari ahbabu yau ke kira masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina ina maza ina matan suke a yau rana ta kuce ta wuce ahbabu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ku fito mu ko dan Abdullahi dan Aminatu jikan madallabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ina mazan suke ina matan suke a fito a tashi domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Imrana ne naku ne ni ma naku ne Yau mauladin ma'aiki duka yan uwa ku fito. masoya ku ɗauko kafa Ku fito ku nuna murna ku fito ku yo ambato. babu yau ke kira Dan shugaban halitta shine kawai ya fito. hidima ta sayyidul wara Alhamdulillahi Allah mun yi magodiya daga ba mu sai dilwara. masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina Labbaika dahe ya mujin Mariya. masoya ku ɗauko kafa Mai martaba da alfarma kairil anbiya. babu yau ke kira Ya sahibul mukami diga ka cike duniya. hidima ta sayyidul wara Babu yau ke kira hidimar ka sai dilwara. Mu akan ka ba ma jira. masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina Mu kai muke ma yabo abadan ya shugaba. masoya ku ɗauko kafa A cikin dukan halittu kai rabu ya sa gaba. babu yau ke kira Ya baka matsayi wanda ba a yi tamkar ka ba. hidima ta sayyidul wara Mai tutar luwa ilhamdu aban zahara. Labbaika sai dilwara. masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina Labbaika ya sha yabo wanda Allah yake yabo. masoya ku ɗauko kafa Labbaika mai martaba mai baiwa kowa rabo. babu yau ke kira Sanani wuya da daɗi kai ne zan wa yabo. hidima ta sayyidul wara Wallahi da'iman kai ne namu sai dil'anam mai sayyada zahara. masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina Babu yau ke kira masoya na sai dil'anam. masoya ku ɗauko kafa Mu dago gaba da sauri mu tsawo ga nurin zalam. babu yau ke kira Annabin da shi ne ilahu ya baiwa babu salam. hidima ta sayyidul wara Abdulaziz sunana mai yaban shugaba. Babu yau ke kira. masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina Lale da lale nake maka mai faken rawani. masoya ku ɗauko kafa Ni sallama nake yi ma ya adon zamani. babu yau ke kira Karfi yaban da na yi don shehana tujani. hidima ta sayyidul wara Wallahi banda kowa sai kai mafi kyan cika Muhammadu sayyidul anam. masoya ku ɗauko kafa babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina Wallahi annabi Muhammadu ne ka rahama. masoya ku ɗauko kafa Kai ne
zuma babu yau ke kira ga mu muna a duke ka ba mu har da zuma hidima ta sayyidul wara siridin yaban ka ne kai ta daga mu duk mai sama Muhammadu sayyidul wara masoya ku dauko gaba babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina ya mai kibo da mashi kai ne ka rushe shirka masoya ku dauko gaba labbaika na gaida ka ya mai maka babu yau ke kira hasken cikin rayuka wallahi duk mun bika hidima ta sayyidul wara mai kwalkwali da sirke Ahmadu ya sha kira babu yau ke kira masoya ku dauko gaba babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina ya mai wa mara mai ta izra mai ta waya kai ka ne masoya ku dauko gaba kai jifa ilahu ya ce jifarsa ne babu yau ke kira ya wanda Allah ya kewa yabo Mahmudu ne hidima ta sayyidul wara qul in kuntum tuhibbuna Allah ya ce maka Mustafa Shakira masoya ku dauko gaba babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina kowa ya bi ka annabi wallahi ya bi Allah masoya ku dauko gaba mai irin rasula uwa faɗa ta Allah babu yau ke kira ya sayyidul anami ya bai jikar kamala hidima ta sayyidul wara nura ne mai yabonka ta sayyidul wara abba gurin zahara masoya ku dauko gaba babu yau ke kira hidima ta sayyidul wara mu taru sayyidina Tambad bihamdulillah Allah muna godiya masoya ku dauko gaba daga babu dama babu yau mun biya babu yau ke kira baitin yabo ga sarki Mahmudu mai duniya hidima ta sayyidul wara ya rabu je kan shafi'u nasidi mai fadima ka kai shi kun shugaba masoya ku dauko gaba